alƙalanci na Fati ba ta ba laifinta ba. Allah ne ya kawo kaddara, kuma dama shi da aure da saki wani abu ne duk kuma guda ɗaya. Sunana Sani Musa Haladu, ana kirana da mai iska, amma hakikan sunan shine Sani Musa Khalid. An haife ni a Kano, cikin garin Kano, kuma a unguwar Gwammaja. Daga nan babanmu sai ɗauke mu sai kai mu wato kamar cirani haka nan kafin abin ya laba. Kuma Allah sai tabbatar da zama mu a wata unguwa da ake ce mata Rijiyar Lemo. Karatun addini shi na fara, kuma shi babana ya fi tsaya mu akan na yi shi. To na samu kaina harkar fina-finai sakamakon ina da aminai waɗanda suna harkar wato irin abin da ake cewa kamar wasan al'adun gargajiya, kamar a Hisa Hankal Shabiru shekarar 1998 muka yi fim ɗin farko da ake ce mashi da shan da Allah ke so. Kuma jarumar fim ɗin daga baya na aure ta, ana ce mata Wasila Talatu, amma ta rasu, Allah ya gafarta mata, amma muna da ya guda ɗaya da ita. Ta farko da ita ce wannan Talatu, amma hakikan sunanta Wasilatu. Ta biyu kuma sai Fati Muhammad. Shi na gaya maka wato wani fim da muka tafi sakamako, wato da muka je to an samu waɗansu abubuwa na wahalhalu haka na tafiya, kuma ita kuma a lokacin in fact a mota ta tafi, to akwai waɗansu abubuwanta kamar sarƙoƙi da wasu abubuwa muhimmai sai zama sai suka zauna a hannuna. To da aka je kamfin ne a wani wuri, wani daji, amma shi ma kamar wani tourism center ne da ake zuwa iya. To sai zama wannan dai fim ɗin shi ne zama sila haɗuwanmu da ita, kuma Allah ya ji kanta ya gafarta mata, Hajiya Amina muna ce mata, ba ni baba nake ce mata, Hajiya Amina Dumba. Ta ba da gudunmawa gagaruma akan alaƙar ƙulla aurenmu da Fati, kuma sannan mutane irin su Alinuhu sun ba da gudunmawa matuƙa gaya. Shekara ta 2002 lokacin za a yi World Cup, to sai DFID da USAID, that is Department of Material Development, wani ne UK, to sai suka za su yi wani advert akan HIV/AIDS awareness. So da sai suka choosing kudu da arewa, to sai zama anan arewa Fati sunanci shine sai fito nan ba na ɗaya. Saboda haka kuma lokacin mun yi aure da 'yan watanni, to amma da aka zo aka same ni aka ce gashi a bayan ne za a je a yi, kuma ba a nan Najeriya za a yi ba, za a je ko dai a je South Africa ko kuma UK, amma muna da option mu zaɓi wuri ɗaya. To wannan shine silar tafin Milan kenan a 2002, kuma da muka je kwana bakwai kawai muka yi aka programs dan to muka dawo. To bayan mun dawo da wasu 'yan watanni, ni kuma sai na koma saboda wasu dalilai haka nan wanda wannan nawa ne akan kashin kaina. To wannan koma da na yi sai kuma na ga to abin da na je din to zan fi samun nutsuwa idan matata tana kusa da ni. Sau da aka sani ce mata to gashi muka waya ta ce to shikenan na sai ki shirya. Haka kuma aka yi, Allah ya sa na dawo Najeriya, sai kuma muka tattara ni da ita, kuma sai muka tafi muka je muka zauna. Mun zauna kamar shekara 3 ita, daga nan kuma aka ɗan rayu kasan ɗan adam. Well, to tana da gaskiya, ina da gaskiya. Uzurinta a wancan lokacin mahaifiyarta da mahaifinta, musamman mahaifiyarta, Allah ji ɗansu dukansu da su. Ni kuma uzurina dama ban kammala senior secondary school ba, ta kuma niga dama ta samu, ina ga ya kamata na tsaya Allah na samu ɗan wani abu. To wannan shi ne abin nan babban dalilin da ya zama na gani ba na janye wannan karatu ba, kuma na yi nisa
ita kuma tana matuƙar ƙaunar mahaifiyarta. Saboda haka sai muka je muka sami su authority muka ce musu to gashi kamar akwai lawyers da suka ba mu su UK kenan, suka ce tana da dama za mu iya yi separation da auren mu, amma za ta iya tafiya inda take so ta je, ni kuma zan iya zama a inda nake so na zauna until na kammala abin nan. Abun akwai complication a ciki kafin shi ne ko, saboda shi abun aka ce maka musamman ita a lokacin nan wato tauraruwarta tana haskawa sosai. Allah ya ɗauke ta kowane ɓangare. Iban ko a can UK din ta samu soyayya daga mata take daban-daban. Silat albarkacinta ne ma na san waɗansu so many wurare. A jojin ɗina ko kuma ni alƙalanci na Fati Batim ba laifinta ba. Allah ne ya kawo kaddara, kuma dama shi da aure da saki wani abu ne duk kamar guda ɗaya. Sai muka shawara cewa to zan miki saki ɗaya, amma ban saki ki anan ba. Sai na yi handling ɗinki, sai na tabbatar kin sauka Najeriya lafiya, kin haɗa 'yan uwa, dan kuma to sai a tattauna. Kuma abin da aka yi kenan. To amma wato an samu wasu sun ba da wani gudunmawa, sai zama kafin ta wata kuma sai midiya suka ɗauka kan cewa na sake ta saki 3. To wannan shine abin da aka yi ta yin abubuwa. Akwai baturiya, amma baturiya sai bayan da Fati ta taho ne muka haɗu. Ita kuma mu haɗe ita ne akan wani dalili. Sunanta Sarah Rock, garinsu shine Boston. Mun haɗa ita da azumi, zan tafi masallaci da daddare 10 ƙarshe, ana ruwa. Saboda haka sai na same ta a city center a wani bus stop a tsaye, a zaune kai akan amin. Tana hango fitilar mota da ke dare ya dan tsaya, mun je mun yi tahajjud, sai ta tashi sai ta tsere ni, sai na tsaya, sai ta bude kofa. Tana bude kofa sai ta ce in ba ta gudunmawa saboda dare yayi, kuma ita ba uwa ce daga Boston ta zo, sun zo da abokanta amma sun bace mata. Na ce to shikenan, ai abin mai sauki ne, zan yi kai ki wajen 'yan sanda kuma in kai ki hotel, in so gobe sai ki nemi hanyar tafiya gida. Ta ce a'a, ita dai in zan yarda in ka tana gidan ta kwana ya fi sauki. Saboda sai na ce mata to me yasa? Ta ce saboda idan magana ta je gun 'yan sanda to iyayenta za su ji, kuma ba ta san haka ta faru, mahaifiyarta ta ba shi. To shikenan na kai ta gidanmu, da gari ya waye muka je garin su Boston, muka gaisa da mahaifiyarta, ta ba ta labarin komai da komai. To daga nan muka fara. Mahaifiyarta ta zo gidanmu wani lokaci, gidana kenan, ta ce ta ji labarin cewa Sara za ta bin Najeriya. Na ce gaskiya ne, kuma ta ce za ku yi aure. Na ce gaskiya ne, kuma za ta musulunta. Na ce gaskiya ne. To na da Najeriya da kamar wata 2 zuwa 3, sai su kuma muka zo aka ɗaura mana aure da ranar wata Juma'a, ba zan iya tuna Juma'a ba. Daga baki ɗaya watan ta 3 sai zama ni na hangi akwai cutarwa a zamanta a nan Najeriya, saboda yanayin zafi da waɗansu abubuwa, kuma Allah ya mata da garin jiki. To sai dan mata siyasa, nake so abin da ya kamata kin ga nan ba kamar can ba, saboda haka ki koma gida. In kika koma gida muka samu nutsuwa, kamar bayan wasu watanni ko shekara haka, dan kuma sai mu decide what to do. To bayan mun rabu akan wannan, da aure na akanta, ta koma Ingila, ni kuma ina Najeriya. Sai ya ce mata to gaskiya Sara, yanzu dama ke ce ke kina gida, ni ina gida, me burinki? Ta ce burinta shine tana so ta haihu. Sai ce to maslaha shine in sake ki. To ba saki ɗaya ba ne, saki 2 ne, amma